duk lokacin da ya zamanto ba a samu dacewa ta haɗuwa ma, to wanda za ga cewa yana haifar da damuwa mai ɗimbin yawa. Yanzu misali a babin auratayya, wani a ɗabi'arsa shi kawai baya son yawan surutu. To me irin wannan in ya auro wacce take ita kuma tana da yawan surutu, to wannan za ga cewa dacewarsu ba za ta zamanto ɗaya ba. Domin lokacin da ya zo ya yi shiru, ita kuma za ta surutu ne, ta abubuwa, to wannan sai haifar musu da saɓani a tsakaninsu. To haka za ka ga cewa wani ya fi buƙatar wacce take mai nutsuwa, amma shi kuma wani ya fi buƙatar mai faɗa, wani ya fi buƙatar shiru-shiru, wani ya fi buƙata, ma'ana dai za ka cewa kowa da yanayin wacce ta dace da ɗabi'unsa. To duk lokacin da ya zamanto ba a samu wannan dacewar ba, to sai ga cewa ana ta samun rikici da saɓani mai yawa a zamantakewar aure. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ku yawan masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV Salafiya International TV mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da jerin shirye-shiryenmu na addinin Musulunci ƙarƙashin Amarya da Ango Series, wanda wannan waɗansu darussa ne da suke tattaunawa akan auratayya tsakanin al'umma. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da al'ummar musulmai da waɗannan jerin shirye-shirye a ko'ina a duniya. Junudun mujannada, su rayuka ne kawai, ma'ana rayuka haɗuwa ce kawai da Allah maɗaukakin sarki yake haɗawa. Amma ta'arafa mina talafa, duk wanda ya zamanto sun dace sai su haɗu. Wa ma tanakara, wanda kuma suka saba to sai zamanto ikhtalafa, sai su rabu. Wannan kusan ɗabi'a ce, yasa wasu suke cewa ba a nema wa mutum aboki. Idan mutum ya zo gari ko ya shigo unguwa, idan ka kyale shi da kansa zai nema wa kansa da kansa abokan zama, da wanda suka dace da shi, da wanda suka dace da rayuwarsa. Saboda hakan ɗabi'a ce da Allah maɗaukin sarki ya halicci rayuka, ko waɗanne jinsin rayuka ƙoƙari suke ya zamanto su haɗu da irinsu. To da haka kenan ashe duk lokacin da ya zamanto ba a samu dacewa ta haɗuwa ma, to wanda za ga cewa yana haifar da damuwa mai ɗimbin yawa. Yanzu misali a babin auratayya, wani a ɗabi'arsa shi kawai baya son yawan surutu. To me irin wannan in ya auro wacce take ita kuma tana da yawan surutu, to wannan za ga cewa dacewarsu ba za ta zamanto ɗaya ba. Domin lokacin da ya zo ya yi shiru, ita kuma za ta surutu ne, ta abubuwa, to wannan sai haifar musu da saɓani a tsakaninsu. To haka za ka ga cewa wani ya fi buƙatar wacce take mai nutsuwa, amma shi kuma wani ya fi buƙatar mai faɗa, wani ya fi buƙatar shiru-shiru, wani ya fi buƙata, ma'ana dai za ka cewa kowa da yanayin wacce ta dace da ɗabi'unsa. To duk lokacin da ya zamanto ba a samu wannan dacewar ba, to sai ga cewa ana ta samun rikici da saɓani mai yawa a zamantakewar aure. To lalle wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata lalle ya zamanto mu fahimce su. Shi yasa za ka cewa ko da a musulunci, addinin musulunci yayi magana akan alkafa'a, ma'ana zaɓar wacce ta dace da kai, wanda ya mu zo mu magana a nan gaba insha Allah ta'ala. Domin idan aka samu kafa'a, to aka samu dacewa da juna, to wannan za ga cewa lalle za a samu ingantaccen al'amari, kuma abu ya zamanto ya ɗore. To wannan yana daga cikin abin da zai nuna cewa lalle mutum yana da buƙatar ya nemi wanda ya dace da shi. Haka ke ma kina da buƙatar ki nemi wanda ya dace da ke. Sannan yana daga cikin abin da zai ƙara nuna muhimmancin mutum ya nemi wacce ta dace da yanayinsa da ɗabi'unsa. Za ga cewa komai nasu zai zama ya zama iri ɗaya. Domin
duka ɗabi'a iri ɗaya ce tare za su dinga yin komai, babu wanda zai dinga ganin wane ya takura masa ko wane bai takura masa ba. Misali yanzu kai mutum ne mai sha'awar ka ga mace tana karanta Qur'ani, kai mutum ne mai sha'awar ka ga mace ta yi shiga ta shari'a, ta sa dogon hijabi, ta sa niqabi, kai mutum ne mai sha'awar ka ga yaranka sun zauna suna karatun Qur'ani. To amma sai zamanto cewa wacce ka auro ko wacce kake tare da ita waɗannan abubuwan gaba ɗaya ma ba sa burge ta, to zai wahala ku samu haɗuwar juna, domin ita abin da take so daban, kai abin da kake so daban. To za ku yi ta rayuwa ne, sai dai kawai ku yi ta rayuwa ba tare da an samu rayuwar da ake da buƙata ba. To lallai wannan yana daga cikin abin da zai nuna ma cewa akwai buƙatar lallai ya zamanto mutum ya san wanda ya dace da shi, ke ma ki san wanda ya dace da ke, domin ya zamanto a samu dacewa. Idan aka samu wannan, to za a samu ɗorewa a rayuwar aure wacce take ingantacciya. Kuma sannan za mu ga cewa kowa da yadda yake, kowa da yanayin yadda ɗabi'unsa yake, kowacce da yanayin yadda ɗabi'unta take. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu yi magana akan yadda ya kamata ka zaɓi wacce ta dace da kai. Ta yaya za ka zaɓi wacce ta dace da kai? Me da me ya kamata ka kalla? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SITV hasken shirya salafi.